Lesson 2, darasi na biyu, family, iyali. How many members are in your family? Mutane nawa ne a gidanku? How many members are in your family? Mutane nawa ne a gidanku? There are 7 members in my family. Mutane bakwai ne a gidanmu. There are 7 members in my family. Mutane bakwai ne a gidanmu. Who takes care of the family? Wa yake kula da gidan? Who takes care of the family? Wa yake kula da gidan? My father and mother take care of us. Mahaifina da mahaifiyata ne suke kula da mu. My father and mother take care of us. Mahaifina da mahaifiyata ne suke kula da mu. What do you enjoy doing with your family? Me kake jin daɗin yi tare da 'yan gidanku? What do you enjoy doing with your family? Me kake jin daɗin yi tare da 'yan gidanku? I enjoy eating and talking with my family. Ina jin daɗin cin abinci da fira tare da 'yan gidanmu. I enjoy eating and talking with my family. Ina jin daɗin cin abinci da fira tare da 'yan gidanmu. Do you visit your relatives often? Kuna ziyarar 'yan uwanku akai-akai? Do you visit your relatives often? Kuna ziyarar 'yan uwanku akai-akai? Yes, we visit them during holidays. Muna ziyarar su a lokacin hutu. Yes, we visit them during holidays. Muna ziyarar su a lokacin hutu. What do you learn from your family? Me kake koya a wurin 'yan gidanku? What do you learn from your family? Me kake koya a wurin 'yan gidanku? I learn love, respect, and patience from my family. Ina koyan soyayya, girmamawa, da haƙuri daga 'yan gidanmu. I learn love, respect, and patience from my family. Ina koyan soyayya, girmamawa, da haƙuri daga 'yan gidanmu. Don shiga azuzuwanmu na WhatsApp da kuma koyon Turanci, to a tuɓe mu ta wannan lamba.